Mutum baka iyawa baka gamawa ba a yabawa. Mutum baka iyawa baka gamawa ba a yabawa. Mutum baka iyawa baka gamawa ba a yabawa. Mugun ice mutum kai ne za ka raine shi ka da sashi, har sai ya girma ya ganye ni'ima duk ta lallaɓe shi. Inda gizo ke sakar koda kai ne ka da sashi, ranar da zai yi tawaye inuwarsa in ka so shigo. Mutum baka iyawa baka gamawa ba a yabawa. Kaki ana cewa kaki kula mutane, ka kula ana cewa wani kai baka jan aji ne. In ka ce to bari in zan taho mutum na mutane, in ka haɗa duka kai sai a ce kai ka ce ka yawa. Mutum baka iyawa baka gamawa ba a yabawa. Ka kiyaye amanar mutum ya bi ka da zargi, inda za a ce amana tai nan yake wagi. Ayabai a fili a gefe a bishi da zagi, garin kare kima ta sai ya ga ka cika matsawa. Mutum baka iyawa baka gamawa ba a yabawa. Karka dunkule hannayenka a jikin wuyanka, kar kuma ka buɗe ka rarraba ka hana makanka, domin yin hakan zai sa wata ran ka tuhumi kanka. Taimaki mutane don Allah baka tambadewa. Mutum baka iyawa baka gamawa ba a yabawa. Ka rantse da Allah zaka kiyaye kimar mutane, ka shiga cikin tsarin mulki ka guje mutane. An kare ka baka sauraron koke-koken mutane, ikira a kitabaka in an yi ma baka tsallakewa. Mutum baka iyawa baka gamawa ba a yabawa. A sa maka ido ya fi a zuba maka ido ka kwaro. In an sa maka ido to ayyana so ka gyaru. In ko an zuba maka ido oran da za ka horo, ranar da nadamar ka za ta kai lokacin ƙurewa. Mutum baka iyawa baka gamawa ba a yabawa. Ɗaukaka kamar tashin barci ce cikin mutane, sanda wani ya kwanta lokacin wani ne a zaune. In Allah zai baka bayanin shawarar mutane, me yasa wajen neman ta imani yake gushewa. Mutum baka iyawa baka gamawa ba a yabawa. Akwai masu son batunka komai kai zai musu daɗi, akwai masu bin ɗaukaka su ne 'yan tayi daɗi. Amma shi tauraron shaharar ta yi masa daɗi, nau'in irin mutanen nan ba ya fayyacewa. Mutum baka iyawa baka gamawa ba a yabawa. Mutum baka iyawa baka gamawa ba a yabawa. Kasuwar Bahaushe gasa ce ke karya mutane,
da an ce kaza na ja kowa ma ɗan kasuwa ne sai a yi ta kan tafi da yawa da kuɗin mutane da an shigo an mai rubudugu ƙarshe ta rutsa da kowa mutum baka iyawa baka gamawa ba a yabawa shi kasuwanci iyawa ne karkari wa rudu abinda ka sani to shi ka iya karkaje ka baudu je ka gun kwararru ka koya can ka je ka cudu maganin asarar dan kasuwa hikimar kwarewa mutum baka iyawa baka gamawa ba a yabawa dogon buri shi ke hana ka gode amma dogon buri ke sa mutum rainuwa ta fagona ga abin akan matar sarki ba idon ganewa ga ni'ima da kyau Allah ya yi ma baka an karewa mutum baka iyawa baka gamawa ba a yabawa sauri da san kawo nesa kusa ya haye matasa hangan kyakkyawar yarinya mai cuko da cusa nemi kuɗi kawai in ka tara kuɗi sai ka shiga gasa kyawawan mata akwai sufal ba kuɗin kulawa mutum baka iyawa baka gamawa ba a yabawa ka rike ibada da karatu kafin ka yi aure ka rike iliminka da kyawu kan dama ta shure ka kula makauta da yan uwa guda karkaware ka rike iyaye kam baka tambadewa mutum baka